Assalamu alaikum wasalam. Ina mai farin ciki ku sanar da ku cewa na ku same mu a shanal din mu na DJ Shinko My Studio. A gen kuma muna da YouTube channel din suna DJ Shinko My Studio TV. Na mu fara haskaka muku da video a ranar sallah mai zuwa babban sallah in Allah ya sa. Ku biyo mu a shanal din mu da Facebook din mu na DJ Shinko. Assalamu alaikum.